the beat. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai kuji yadda ya so haka shine zaɓinsu. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai kuji yadda ya so haka shine zaɓinsu. Da hasbunallahu yau na shigo kofar ka na tare, kada dan himma har ikilasi kuma in jure, dukkan sara da sassaka makiya in kere, duk nisan tafiya ko da yaushe su ganni gabansu. Kada tsira har da aminci ga saidil kauli, mahabuballah shafi'u yasin babban sani, majinginar alam mai ceto na saidil kauni, ra'ayul aini ina gan kafuri muhammadu ya akaramin nasu. Yau ma babu batun na fashi, kullum fadaɗi yake ta mun in na roƙe shi, da daban haske ɗaga ni kai ni gadon al'arshi, nutsuwa ta shigo da biyo ka kar in saurare su. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai kuji yadda ya so haka shi ne zaɓinsu. Ya albaga dadi aljeli ba zallahi, Shehu Tijjani har bin fodi waliyullahi, Shehu mai kabara ga mai yarwa abul fatahi, kuyi mun fatahi, kuyi min iso har yabo ku cire min nafsu. Manufar wakar ka duba amshin na yi bayani, gangar shedan ce manufar wasu 'yan zamani, wai a yi kiɗa a cikin yabo abu ne mai muni, sai na siyasa ko aure su ta shagalinsu. To saurara gafa misali zan kawo, shehunmu ya ce buhu guda uku aka kawo, ɗaya shinkafa ɗaya masara da gyaɗa mai ɓawo, in aka dawo mai za ka kira su a jimlatan kuma karkai musu. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai kuji yadda ya so haka shi ne zaɓinsu. Cakwalkwalin cakwakiya na wannan zamani, mu ne muka ja wasu mu ba su da imani, wai har ma dai a ce ba a san saidil kauni, haka ma kuma so suke shahada ta biyo ƙarshen su. Gangar shedan ce manufar ra'ayi gunsu, bara ka gane ba har sai ka shiga tarkonsu. Allah ya tsare mu da duk shiga ta bashirginsu, ba ma musu ba su asusu da son su sun ce babu yasu. Rahamar Allah an san ba ta yankewa, a gafirin lana zunuba na kai mana afuwa, ka shirya shirin shiga da mu a cikin nutsuwa, kalmatin shuhada ta zama karshe guntira nafsu. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai kuji yadda ya so haka shi ne zaɓinsu. Ya ahalul baiti da tambura na faso a yabanku, ahalul kisa'i mutum biyar bani da tamkar ku, Alhassan wa Hussein Imam Ali Fadima labbaikum kuma wasu adaikum, ya Rasulallahi ina
da kai ka azami a kansu. Alhamdulillah abai tukan zan da sa'aya bacin mutunci ko raddi ga wani abun kunya, neman shirya ga mu musulmai mu yi aniya. Muhammadu sarkin yaƙi mai zikirin amfasu. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai, guji yadda ya so haka shine zaɓinsu. Gangar shedan suka so su bugawa kansu can dai,